wai dan wani mai ke faruwa. Gaskiya ana yin mamala a ƙasar nan. Nope. Wai yanzu ba har kwana nawa ne ma ya rage sauka aka Ki what? Kana nan jira da tambayoyi shekara 10 nan gaba. Hey! Gaskiya to tafiya kawai zan yi. To zuwa ina? Indiya zan yi. Hey! A ƙafa. Haka din? Eh. Kana da aiki kenan. Wai yanzu ba ma wannan ba. Wai mutanen da aka kulle a gidan yari. Wai ana ba su abin Kan baro ba ka da labari kuma ana ta bayana gidan rediyo kai har da nama ma gundun ba sa cin nama. gaskiya canza ni wallahi. Ina za ka Ni ka fiye da kawai. Ni ka fiye da Ni ko gashi nan wai gidan yari za shi. Gidan yari kuma ya zafi haka ne. Yunwa ake a ƙasar nan kwana wajen sati na 5 haihu. Ana neman kuɗi ake. Kawai ni ka kyale ni ba zan haƙuri ba kawai adalin ki. Gaskiya ni da kawai. Sai mana, sai Ka kyale ni kawai. Ka tafi mana. Gaskiya na bari. Ko gobe ma.